Come. Lauli abu ya samu huzuwa ina na dazu. Yanzu kai muka ga dubara ha. Wallahi ta koma ina dazu. Kuwa kawai hili. Wallahi ta koma ina dazu. Wai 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 wai. Kai babu lauli abu dan tela. Kai ba dan telan warkona ba. Kai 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 kai. Wan gane bi ne wa. Subhanallah. Subhanallah. Suna shawara wallahi. La ilaha illa Allah wa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha kai ko ko ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tau! Tau! Wow! Experience! Experience! Woo! What an experience now! Why? I'm gonna make it right.
mai da abu na shiga su mai da abu na shiga sani abu goro fami da medare ili ne maradi ya cika tab su mai sani abu ya samu kawo su mai da abu sani abu ya samu kawo su mai da abu la ilaha illa allah wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam sani abu ya samu la ilaha illa allah sani abu ya kada sani abu ya kada sani abu ya kada su mai da abu wai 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 ili ya kace da kuwa goro fami da medare Why, kai, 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 kai.